رحمة للعلل آله وأصحابه وتابعيه شو أكبرني مصر البركة مصمم من كلمة عنكم من جهة قدمة و صورت دوكن شو أكبرني كو أني أقول لما زيسة الله شيء من بسني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم اجعلني فوق ما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون آمين Mabuhi da aka bani don magana akai shine muhimmancin kalanda domin tsara lokutan ibada. Kodayake kafin nan an kaddamar da mabuhi ban ba wannan ba shine wato haƙoƙin shugabanni akan mabiya da haƙoƙin mabiya akan shugabanni. Kuma an mata na ji rubutacciyar paper kodayake ita kanta paper ma na roƙi wani ne daga cikin ɗan uwa wanda ba zan iya yin fiye da abin da zai yi ba ya rubuta don haka tana nan za a raba insha Allah wannan ya sa ban san wannan sabon maudu'i ba sai kwana biyu ko uku da suka wuce na haka ban iya tare da rubutacciyar maƙala akan wannan maudu'in sabo ba a zahiri za a ga maudu'in kalanda kamar muhimmancin sa bai kai maudu'in farko ba amma a hakika muhimmin maudu'i ne kimarsa ramzi wato abin da turawa ke ce symbolic wato ba kalmar kalandar ce ke da muhimmanci ba abin da kalandar ta shafa ne shi ne lokaci domin idan kuka kalli lokaci za mu ga cewa girmansa a rayuwar ɗan adam ya kai idan ka ce lokaci shi ne rayuwa ba ka yi suran tariki ba in aka ce menene lokaci ka ce shi ne rayuwa ba ka yi kuskure ba tarihin yayi ya cika ma'anarsa na abin da suke cewa tarihi wato da nafasi ya rayuwa ya kai ya zama muradin gini na lokaci shi yasa wani daga cikin magabatan falasifa wato cikin falasifan girkawa yake cewa kai kadai ba za ka iya tsallake rafi guda ɗaya sau biyu ba saboda rafi na canzawa kai ma kana canzawa wani babban malamin musulunci ya ɗauki wannan ma'ana yake cewa idan ka yadda ka bar san azumin farilla ya wuce ka to har abada ba za ka iya rama wannan azumin ba domin lokacin da za ka rama shi ba zai zama cikin ramadan ba idan kuma ka dage sai ka rama cikin ramadan to wani azumin farilla na ramadan za ka bari idan ka rama wani azumi na baya daga wannan azumin ya wuce kake nan har abada wani yana nuna mana matsayin nan girman lokaci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haddaka rayuwar dan adam kuma idan kuka koma cikin alqur'ani mai girma za ku ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara da lokaci da mabambantan nau'o'i hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ishara da abu musamman lokaci shi ne ya jinkina masa mafi girman abubuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala za mu ga dukkan wani abu mai matsayi wajen Allah Allah ya ambace shi da lokaci azumi za mu ji Allah yana shahar ramadana da lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana azumi aikin hajji da lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana shi alhaji ashhurul ma'lumat haka dukkan sauran ibadu ballantana sallah sallah ta dama kowa ya sani hadisin jibrilu alaihi salam ya zo ya sai sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah tare da lokuta ban kare a kan wannan har lokutan hanyi ma wato da lokutan yin sallah da lokutan karhantar sallah da lokutan hanyar sallah na haramun duka suna da alaƙa kamar da hadisin Imam Malik ko da tafi malamai ne kowa ya sani wanda yake cewa inna shamsa taqau ma'a karni shayban fala tusallu qubu wa idha tala'at ghaba anha qufara وإذا استوت قارنها وإذا زالت فارقها وإذا مالت إلى الغروب قارنها وإذا غربت فارقها فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في هذه الأوقات الثلاث وهذا ذا مبادئ في عباده الله سبحانه وتعالى يعلم أكثر الناس لوكتي حتى كما ذا مبادئ القرآن يباب من لوكتي وأنا الله بيرزقني شيء وأنا بتجري لها ko Allah ya rantsuwa da lokacin alfijir wal fajr ya yi rantsuwa da lokacin asuba wa sabri idza tanaffas ya yi rantsuwa da lokacin duha wa duha ya yi rantsuwa da lokacin rana wa nahari idza tajalla ya yi rantsuwa da lokacin al-asr wal asri ya yi rantsuwa da lokacin da yamma ya fara shiga ma da asr din wal layli idza yasha ya yi rantsuwa da tarar lokacin da ya shiga sosai
wallahi ila asbas yabi asbasa mun sani kalma ce mushtarika tsakanin al-iqbal wal idbar mutum da wancan wallahi ila ya shaha ya zama lokacin iqbal sai mu bar wallahi ila asbasa a lokacin iqbal dan haka dai wannan duk yana nuna mana ya Allah subhanahu wataala a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da dama wanda suke nuna matukar muhimmancin lokaci ya shehu hadisin Abdullah ibn Abbas al-muttafaq alayhi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana ni matari mabdunun bihi ma ka fihu minan nas as-sihhatu wal faram wato ni mu'min guda biyu mutane da dama suna kasa ribatar su suna kasa cin arzikin su sai sun rasa su suke farkawa waɗannan ni'imomin su ne ni'imar lokaci wato fara dama da kuma ni'imar lafiya galiban bawa baya sanin girman su sai lokacin da ya rasa su ga dai hadisin al-hafiz al-mudiri ma wanda yake ingantacce ittani hamsan qabla khamsin a shababaka qabla haramika wa sihhataka qabla saqalika wa ghinaka qabla faqrika wa hayataka qabla mautika wa barahataka qabla shubhika wa hayataka qabla mautika duka wannan kuma da mu yawan su suna da alaka da lokaci da muhimmancin lokaci to a take shafi tauqit wato daidaita lokutan sallah muhimmiyar masala shi fara yi ko da ta asali a lokacin sallah kamar yadda kuka sani shine sai a ku wannan sanan nan kawai a ga hadisai na tabbatattu hadisi muttafaq alaihi wanda aka rawaita daga mabambantan sahabbai daga cikin Abdullahi ibn Abbas malaika jibril ya so ko yayi sallah a ranar farko a lokutan farko na sallah yayi sallah a ranar biyu a lokutan karshe daga nan ya ce ma kuma sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma baina hadaini waqtu wato abin da ke tsakanin lokacin farko da lokacin karshe su ne lokutan sallah sannan ma duka mu san hadisin uba wato hadisin da yake fassa qala rabbuka duba wati ka fi samai falan wa inna ka qiblatan tardaha zuwa karshen aya wato hadisin tahwilul qibla mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah yayi da wani daga cikin sahabban sa wanda malamai suke sabani mafi yawa ne hadisai sun nuna a bishu ibnu nahik ko abbas ibnu nahik afwan wasu sun faɗi wasu sun saba shi ba amma dai muhimmi dai mafi yawa sun fito a kan shi ne a bayan an gidan da sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani baya sallar asuba wani sallar adha mafi yawa sallar asuba yadda ko ya sami mutane a masallacin ku ba suna sallah kaga ya nuna sun yi sallah ba lokacin daya ba da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah sannan ya ga musu lalle ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta ba dawo ko mamu wannan yana nuna mana a wato a da dinalan sa da dibaran sa da duk ma'anonin sa cewa lokacin sallah yana nan yana da fadi yana da farko yana da karshe al-imam ibn sufi yana faɗi a cikin jamul jawami ko al-aksar anna jami'a a waqti zuhr wa nahwahu waqti al-ihdad wa qila al-awwal fa in akhara fa tabahu wa qila al-akhir fa in qaddama fa ta'jil wa qalat al-nabiyyatu ma ta'addaba bihi al-adabu min al-waqti wa illa fa akhiru juz'in wato dai lokacin sallah da an gaji zuhr amma ya ce bana hawo lokacin sallah yana nan da fadi tun daga farkon sa har karshen sa amma akwai abin da malamai suke cewa mura'atul masalih wanda kuma haƙƙi ne na shugabanni su kadai Allah subhanahu wa ta'ala ya daura wa wannan su ne suka kalli yanayin sai su ce to a wannan yanayin duk daga abin da shari'a ta ce amma saboda maslaha za mu zaɓi wani sashi cikin abin da shari'a nan ta ce mu tilasta a kan jama'a mu bar wani sashi wato shari'a da ta bar abin da si'a amma sai shari'a sai shugaba saboda kallon maslaha abin da ake cewa al-masalihul amma sai ya kalli maslaha amma na al'umma sai ya tilasta wani sashi na wannan kuma wannan shari'a tun daga sahabban manzon Allah shi da khalifa na farko sayyidina Abubakar za mu dinga ganin irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar al'umma da alqur'ani a cikin zukata da a cikin fiqa sai na wuce ya ce za a tara waje daya
sai kawar yace zabi abinda manzon Allah bai yi bai ce wallahi alkhairi bai sai ya kawo hujjoji ba kawai alkhairi ne wato maslaha da wasu da yawa maslaha ba a iya ba a cika iya barin hujja shi da nasi ba saboda maslaha ne addini ne da fahimtar rayuwa yake sa ka gane kai wannan shi ke zama maslaha ga al'umma akwai litattafai da yawa wanda suka yi magana a cikin wannan wanda cikin dinnan malamai ne ina jan hankalin zuwa muhimmanta irin waɗannan fannoni domin su za su taimake mu mu iya sauke nusus ɗin da muke karantawa ba kawai ka je ka ta karanta ka haddace alƙur'ani ka haddace hadisai ka haddace maganganun magabata wanda suka yi a context ɗinsu wato a yanayin zamaninsu da yanayin da suka sami kansu amma ba za ka iya kallon maslahan zamaninka ka sauke wannan nassoshin da ka karanta kai ma a irin naka zamani ba to akwai matsala dole ne mu sanyaya shi yasa in muka yi jauziya yake faɗi a cikin ilamun ruwan fage cewa duk inda ka ga shari'a to maslahan bayan Allah yana wajen idan ka ga an shar'anta an sanya mutane su yi wani abu wanda tabbas ba maslahan al'umma a cikin wannan abin to wannan abin ba shari'a Allah ba ne fahimtar wannan malami da kuma ya saba da abin da Allah ya shar'anta suna nan malamai da yawa Yusuf Abdissalam yana da qawaidul ahkam wa fi masalih al-anam al-imam as-Suyuti yana da ashba' wal masalih ibn Rujay yana da ashba' wal masalih ga sunan ne malamai da yawa da sun so a ashur ya yi tabi da kasu shari'a ta islamiyya a cikin wannan janibi dan ka bani ne mai muhimmanci da ya kamata malamai su ƙara kusawa ciki dan iya sauke nassi akan wahayin al-umma sai na umar da har haji ya dauke wa al-umma ko hajjin da Allah ya sauke wa masu sari ko sari ka fata wa ajiyuma amma yace kai ba za a ƙara yake hannun farawo ba sai mun gyara yanayin tattalin arziki sai jama'a sun fita da yanayi na wahala amma yanzu a wannan talauci mutum ya je ya saci abin da zai cika zo ka yanka hannunsa ka ƙara talauci akan talauci don ka cire hannun da zai je ne da abinci da shi to bari mu gyara tattalin arziki mu ba al'umma haƙoƙinsu kuma kowa ya shiga cikin rabahiyya to sannan idan ya sata duk da haka sai mu yanka hannunsa sannan wani lokaci kuma wasu za su je su sata ba zai tsaya a kan cewa sai ka ji fuskar zai ga akwai alamar yunwa irin da fuskar mafi yawan mu yanzu ko da an tafi idanu za a ga sun yi ta akwai alamar yunwa duk sun fara sai ce kai waɗannan ku kawo su su tafi ba su da laifi amma wane ne mai gidansu duk da lokacin an ce bayan ne ba ma yanzu za ka ɗauka da wani employees wanda wani ya ɗauka aiki wanda wani ke biyan su albashi ko suke karkashinsa wane ne mai gidansu ina ne aka kawo sai ce a sa mashi tara mai tsanani a kan wannan barin su da ya yi da yunwa kuma a yi masa hura sannan su yara da aka bari da yunwa a kare su wannan duka su ne lura da masala sai na Usman ya yi irin wannan sani gaba daya akan sanya kiran sallar juma'a ko yadda ya sanya a fara kiran sallah kafin lokacin juma'a don mutane su shirya su zo masallaci duk da bayan cikin sunnar manzon Allah manzon Allah sun sallar bai yi ba sai na Abubakar bai yi ba sai na Umar bai yi ba amma da yanzu ga mutane ba zuwa masallaci sai an kira sallah kuma lokacin juma'a ke hawa duk bai sai ce to a fara wani kiran sallar don su shirya idan sun ci su faro abin da suke yi su taho masallaci tun an zo masallaci sai a ƙara kiran sallah sai a fara kuma da haka dai wannan maslaha ce to daga cikin irin wannan maslaha sai shugaban al'umma tare da shawarar malamai sai ya kalli menene zai dace da maslahan mutane a halin da suke ciki abin da zai dace da maslahan su game da haɗa lokutan ba'a lokutan sallah shi ne abin da mafi yawan ƙasashe suke mafi yawan ƙasashen duniya sun yi wannan tsarin shi ne a haɗa lokacin sallah lokaci ɗaya ya zama idan an kira sallah a kira lokaci ɗaya domin ko da maslahan ma idan sun yi tuhun mu'azzina ba ko lokacin azana ba ko lokacin ba ya kullum mu'azzina in da wahala ka iya tabbatar da wannan sunna saboda wannan sun gaba kiran sallah ka jira ka yi kiran sallah tare da mai kiran sallah bayan minti ɗaya wancan masallacin sun ɗauka bayan minti biyu wancan masallacin sun ɗauka sai ka rasa wanne za ka kaya sai dai a gane ta ne a hana ka komai ko dai ka mun sani a wajen wasu malamai in ka amsa tare da farko ba dole ka amsa da sauran ba amma mutumin da zai ɗauki asima zai ji da wahala a ransa ana kiran sallah yana harkokinsa ko yana surutu da haka a haka ne kuka kiran sallah a lokacin ɗaya wannan maslaha ce ta al'umma sannan a haɗa sallar lokaci ɗaya shi ma maslaha ne domin irin wannan hidan da wasu suka rika yi Allah ya ce idan mun yi ta sawa cikin yawan jumu'a ba su kawo ila zikirin lahi wa da hudu bai'a sai mutum ya bar yaron sa a shago sai ya tafi masallaci ƙarfe ɗaya sai ya je ya dawo ƙarfe ɗaya da rabi sai shi kuma yaron ya tafi masallaci ƙarfe biyu
kuna wani hida azani ni sun aikata abin da Allah ya yi amma a hakika ba su aikata abin da Allah ya yi ba don mutum yana da shekwani wato yana da fuska yana da umurni biyu ne zuwa masallaci da barin kasuwanci an je masallaci amma ba a bar kasuwanci ba don haka yana da kyau a irin wannan yanayin da kuka sami kyau babu shakka a duba yaya za a haɗa lokutan ibada ya zama idan an kira sallah kuma sallah musamman a inda ake rayuwa musulmai da wanda ba musulmai ba wato ake rayuwa tare ba wanda ya ce kar a kira sallah amma ba wanda ya ce ka hana wanda yake sallah baccinsa wanda ba ya sallah akwai baccinsa wani ya kira sallah karfe uku wani ya kira uku da rabi wani ya kira karfe huɗu mutum yana bacci kila yana da wani wajibin da zai wa al'umma shi ba zai je masallacin ba ka hana shi bacci da yawan kiran sallah an magana ta ce izzatul islam abin da izzatul islam ya koyi kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ce masa inna al'umma ya sauke muryar shi kada ya ɗaga murya ya kira ya yi sallah ya ɗaga murya da kada ya dami makwabcinsa wanda ba ya san a ɗaga muryar ba ya san ya ji wannan abin na damunsa addini ya yi mura'atin haƙƙoƙin mutane mun san ba can da ina yawan maimaita wannan hadisi duk inda na zauna saboda muhimmancinsa rayuwarta kullum kiyamul layl kullum azumi ba bashi amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace dan mutaci don me ne dan tana cutar da makwabta ina son mu gane wannan kalmar makwabta bai taba ta kaita ga makwabta musulmai ba ba inda hadisi yace to zi jira na har musulmina ko to zi jara har musulmi ko wanda ya yi mini bidai da yau akhiri fa la yuzi jara har musulmi ko ka kuke jara har musulmi ba inda hadisi ya tarkaita makwabci da musulmi da musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna da wannan haƙƙin na makwabta na da dole ne ka ba shi haƙƙinsa daga cikin ba shi haƙƙin shi ne wannan tsara lokutan ibada sai ya zama mun girmama shi yanzu mutanen mu ma saboda rashin tolerance an wuce haka har tarawih ma da su ta yi har tarawih isa da tarawih da tahajjud da lasi ka yi don me ka sa lasi ka cikin masallacin da yadda ba zai fita waje musamman idan a wajen ba ba ya ce dole ne ki ga wani musulmi shi ba lokacin zai nashi sallah ba ko ya riga ya yi nasa ya farka saboda yana da aiki likita ne zai je asibiti da sassafe ko ma'aikaci ne wanda yake haƙƙin al'umma a wuyansa zai tashi ya je ya yi ka hana shi bacci kana ta kiyaye mu dai kai kuma in kuma bayan ka suka bacci ba ne me masallaci ka shi ga cikin gero an ne jira na hala ya amaru da sharra saboda waɗannan abubuwa ne da suka wajaba mu fahimce su kuma duk za mu fahimce su ta hanyar fahimtar muhimmancin kalanda wajen tsara lokacin al'umma da tsara ibadar al'umma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kuma muna jinjina ga wannan council ta Muslim Council ta Abuja ta Adamawa State muna ƙara jinjina da magabata da shugabanni na yanzu na wannan jiha wanda ba domin ba da haɗin kansu da taimakawansu don samar da yanayi nagartacce da irin wannan council ɗin za su yi aikinsu ba da aikin bayyanin wasu ba kuma muna miƙa ƙoƙon fara zuwa ga mai girma gwamnan jihar Adamawa da wannan model ɗin na Muslim Council ya tallata wa abokansa gwamnonin jihohin Arewa a sami irin wannan tsarin a sauran jihohi na tabbata idan abin ya fito daga wajen shugabanni zai fi samun kunnin saurara a wajen shugabanni wassalamu alaikum wa rahmatullahi